laifina bane jawo ki gane nufina. Kin juya mini a lokacin da ni ban zata ba, nai tambayar laifina kice biki sani ba, amma kin cutar da ni a sayin da ban zata ba. Ki dawo gare ni domin rashin ki zan rasa raina. Alƙawari biki cika ba, na faɗa miki kalmar so ba da wasa ba. Kun yi alƙawar har abadan ba za mu rabe ba, amma yanzu kin bar zuciya tana kuna. Ba laifina bane ba, mine laifina gunki a yanzu na nemi tuba. Ne miki laifini ko sam ban sani ba, ki mun hukunci na jiki ba zuciya ba. Ni na durkusa in bugu zaki ki bugan a jikina. Da shi ni ban sabu da kowa ba, kin mun hukuncin da ni ka ba laifina ne ba. Na ɗauki laifin kimin ni ya fiya ‘yar baba, shi dan adam ajizi ne ki gane nufina. Tun na farkon haɗuwar muni da ke yan mata, mun ka zauna muna sharufai da cikin zuciyata. Ina faɗin Allah ya sake zamto matata, a cikin raina ni nike faɗi ki zama uwar ‘ya'yana. Ganin wani za ya saki guje ni, kin gadar zare na fada yanzu ban da sukuni. Abinda kike so kin samu wanda ya fi ni. Yi wa ‘yan mata karya ni ka ba halina bane ba. Dawo gare ni ki bar fushi da ni, ba laifina bane jawo ki gane nufina.